na manya ne, kunga bikin na manya ne. Auren Hannatu aka yi mata da maza muna murna. Ya Allahu sarki na kullum kai nake roko, kai yi dubin salatinka, kai yi daɗi da fifiko. Kun manzo ma'aikinka wannan wanda ka aiko, dan ya isar da saƙonka a gare mu sami yardarka. Ya Allahu sarki na sada dukan sahabbansa, har ahalin gida na sa matare da 'ya'yansa. Allah sa na har ango kai har ma amaryarsa, sun aure na soyayya dole a yau muke murna.